الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بركه مودة ادوا اولا مثل شينا ابو هريره رضي الله عنه wanda ke shi ruwa ana sakwato birnin shehu yau mare fili filin 23 ga watan ramadan tafiya ta fara shekara ta 1440 wanda ya zo daidai da 28 ga watan mayu na shekara ta 2019 wannan ita ce rana ta ƙarshe kenan a zangon siyasa ta wannan karo gobe za a shiga wani sabon zango na shekara hudu muna roƙon Allah da yake sarki ya sa ya zama mafi alkhairi daga duk zango biyar da aka yi tun daga 99 zuwa 2019 muna roƙon Allah cikin wannan shekaru hudu ya sanya nasara ga ƙasar nan a magance matsaloli a warware fitintinu a samu zaman lafiya a samu tsayuwar shugabanci a samu bunƙasar tattalin arziki sannan al'umma ta samu haƙoƙanta shugabannin da Allah ya ba su nasara da lashe wannan zagaye Allah ka taimake su Allah ka agaza musu Allah ka raba su da shaidanun mutane da shaidanun aljanu Allah ka sa mu cimma wurin wannan tafiya jiya mun kammala tafsirin suratul luqman wanda a ƙarshen sa Allah ya kawo ayar mafatihul ghaib al-khamsa abubuwa guda biyar waɗanda babu wanda ya san su in ba Allah to sai kuma sabuwar sura suratul sajda wata ita ce sura ta biyar da za mu karanta a wannan shekara kenan idan Allah ya mana taimako wataƙila bayan ta ma mu shiga sura ta gaba mun yi suratul qasas muka yi ankabut muka yi rum sannan muka yi luqman yanzu za mu shiga sura ta biyar kuma ita ce mafi gagarci daga sauran karatu biyun Allah ya so muna gama ta suratul sajda bismillahir rahmanir rahim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون وأنا سورة أنا كرهت سورة السجدة akwai surori da dama da adda sujuda a cikin su amma ita aka keɓe ta da suna suran sajada saboda sajadan da take a tsakiyar ta inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya wata aya ce ta sujuda ce inna ma yu'minu bi ayatina alladhina idha dhukiru ya kharru sujadan وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون ستة جافة جنوبا وأقول سجودة أكثر كثيرة أقول هم سورة بعدة سجدة جيو إذا كان عدة سجدة جيو سورة تي
سورة الحج. أما بعد كده سورة السجدة. وأن يكتب سورة السجدة يكتب تأشرين لديو تنجير سورة القرآن كاستوكا باين سورة المؤمنون جباني سورة الصور. أما قلت عجينا القرآن سورة اللقمان كتك جبانتا سنن وسورة كتك باينتا سورة الأحزاب كانت أكان اللقمان بأحزاب. أما هذا التوقع كانت أكان والسور لقد أفلح المؤمنون كتك سورة تأشرين لديو عين تقولات لكني ما كان الأول ما كان وحالا سبحانه سنتم سنية هربتي كنت دليلي النبي صلى الله عليه وسلم باية فانتا وكل سيكرا ساتا يهدى تبارك الذي بيد الملك قوة سؤاية 30 سنة سورة لكيشة. وأن الإمام الترمذي يروي سوشي مال محمد ناصر الدين الألباني أكين سلسلة الحديث الصحية يا إنجا تحديث الشين حديث سنة دي بيار لثمانين لجي هكا ما يزد سن بخاري المسلم شيوى النبي صلى الله عليه وسلم كل يكن كرنسا وأن سورة أساكي الجمعة قوة نتائج يكن كرنسا في هذا تدى هل أتى على الإنسان حين من الجهر لم يكن شيئا من سورة شيكما هم قلت أن تكرن شيء سبعة وأن ما لم يأتك وهل أروى ما سودة يوى ما سفر أمكو سيدنا عمر ما سورة ديك أكبر يتكى من سورة يوسف يكن ربا تبيو ya ka tsikin isa yaro kuri sannan ya kammala ta akan nan asuba guda yau da asuba ina jin aya 10 wani abu na karanta cikin ta amma na tabbata akwai wanda suka dan ji jikin su yayi tsani aya 110 da 10 ko 11 alaramomi 110 ko 111 111 duk gaba ɗaya sai na warke karanta su da asuba kai kuma duk da wallahi aka ja zaka ce kai malamin nan kamar ya manta yanzu muka yi sahur ki yayi nauyi ko ko wata sabon tahajjud sai ki sai mana bismillahir rahmanir rahim alif lam mim mun sha ba da bayanin waɗannan ayoyi ko waɗannan harfa ko waɗannan kalmomi kuma abin ban sha'awa shine yanzu muka gama karanta fawatihul ghaib بداجير وإن الله تعالى إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيب ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكتب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير ألف لام ميم جانا شبه كما الله تعالى سمع له وأنه رأي وسمع له غيبين أما مفادات تنسى بيك ونسكتها أبا أبين دفاء سمع له سبا سيدي بادول نسيكا قولي سنم قومي بقى ma'ana akwai abubuwan da ba a gama sanin za a yi tafi gaba da samun ƙarin ilimi da gidansu Allah ya maimai to ina harufa na haka maimai to bayani game da su baya da illa bal shi ma a daidai da min littafi ne wanda Allah ya kira shi masali wanda ake kwanko mabayani shi yasa in kana sauraron tafsirai azumi da rediyo idan ka zo na karatu da safe dan da hantsi zaka ji wani ya maimai ta irinsa dai mun ba in kada saurare zaka ji wani ya dauko nafsin mawdu wannan shi yana kisar annabi nu an ji ma fadan sai ka ji wani malami shi ma yana kisar annabi nu da gare ka ji wani yana kisar annabi nu saboda ni kowa da abuwa ne masani da an maimaita zaka kada ka tsargu ko ka damu don ka zo tafsiri bayanin da aka ce kan je ka ji yau shi ake qur'anin a haka saboda su ake a rike ilimin da ya tsara a cikin alif lam mim muka ci harufa ne na jan hankali sannan harufa ne na gwaninta masu nuna cewa ba wanda yake sa yayi qur'ani yayi magana da qur'ani in ba Allah da haka duk kwarewar ku kula rabawa ga harufan nan alif lam mim ku je ku hada kai na ku za ku iya kullu ilistimatil insu wal jinn ala an ya'tu bi mithli hadha al qur'an لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا دي الجونيور الجنود الجونيور بتاعي تكارو تي كونفرنس جون تحت القران بغا تي يعني بداك تي اكي ميكا مس حروفا وين بده توي اكي مغان تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين سوكر لكتاب سوكر دليل كتاب
shine alqur'ani wanda la raiba fihi babu ko kanto a cikin alqur'ani ne wanda yake dauke da haqa'iq gaskiya gundarin ta babu ko kanto a cikin min rabbil alamin daga ubangijin kalifai wannan kalma ta tanzil tana da tasarrufat iri uku cikin qur'ani akwai nazala wanda nake nazala bihi ruhul amin nazala yanzilu nazala bihi yanzilu bihi nuzulan ke sannan akwai anzala wanda nake inna anzalnahu fi lailatul qadr inna anzalnahu fi lailatin mubarak da haka akwai nazala akwai anzala wani wuri sai Allah ya hada su yace wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazala to wani wuri sai yace nazala نزل به الروح الأمين نزل نزله روح القدس من ربك بالحق سو نزل إن شيء تنزيل لكن ما جرى سليما تنزيل الكتاب سو كد جبريل يجي القرآن دجا سما سلايا زوا ورم زوا الله شيء تنزيل أنزل شيكم دجا له المحفوظ زوا عند الله يسوع daga cikin kamar da haka nazala bihi anzalahu nazalahu matakai ne daban-daban na saukar alqur'ani wani lokaci kuma sai Allah ta'ala ce arsala huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yudhhirahu 'ala din kulli walau kariha al mushrikun inna arsalna ilayka ونري إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح وأن الآية أرسل رسوله بالهدى ودين الحق شد الله ليظهره على الدين كله سيتو راسك تيمو ببغاني كل شيء الله يا سو كد القرآن يا أيكم من ذو دون الدين يرين جاي دكا الدينين شو يوم kiristoci sun yi musulmiya ganin gamayyar masu bautar wani Allah sun fi yawan masu bautar Allah da in an gabe su har musulmiya kiristoci ya yahuda sai ina maganar rinjaye sai mu ce ku mai da hankali ga alqur'ani da Allah ta ala ce huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala din kullihi sai walau karihal mushrikun ashe akwai mushrikan ba ce ba ce an gaba da su babu su yuridu li yusbu nur allah bi afwahi wallahu mutimmu nurihi walau kariha al kafirun ashe akwai kafirai ba babu amma suna so ko ba su so za su ga addini sai kyan za su ga masallaci na cika in duk sun zo da dindigogi sun har da masu sallah yau an jima za a share masallaci a wanke jini a yi sanki a koma ce hayya ala salah hayya ala salah ma'ana ba za su iya taɓa murƙushe addini ba to bil haqqi dinnan la raiba fihi min rabbil alamin an yaquluna iftara Allah ya ce ko dai suna cewa ni ƙago shi yayi ma'ana ai daman sun ce ƙago alqur'ani ala baka dina su araba mu da ƙarko din suna da matsala a cire lafi ko kina na gaban zuwa Allah sai ka sauke ya yi kyau imani mushrikai cewa suke yin ƙago alqur'ani waye ya ƙago alqur'ani to ai su ma ba su kai da magana guda ba don sun ce wani ke koya ma to ina yake wanda ya fi koyawa wasu wanda za su iya sai wanda suke gani ba a gani salmanin faris yanzu kamar a ji kana hausa da gwaninta har farfesa aliyu gunga ya ba ka maki ya cire ma hula ta ce wala wani iyamuri ne wani iyamuri ne koya ne kaga an san wannan magana ba ta ba hankali ba a amal ya kudu basira makaho ya jami gani wanda aka ce ba a jami ne in yi magana sai an gyara masa kuma shi ya koya ma wanda ya gagari kowa don haka asirin su ya tono
جمد القرآن لوك تند سكتي وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم سكتي فكان مكة بطعيفة ألا بيقول ببطم مشيلة يستخدم القرآن بها كيف أنغم رأي كذا كينا سنية جرم القرآن كما سنية جمعية متانية كما تستولي وانا يتولي سنية رسولان زمان تبضبع شكو ألا يتنقولي هو إيه الله أعلم حيث يسأل رسالة التي بل هو الحق من ربك كشيء القرآن سيدت الليلة السيادة اعتذرك أبينك لتنذر قوما دونك يجرجئيك متاني وأن لجماعة أتاهم من نذير من قبل فأولا يجرجئيك يجو مسلم قلع ولن يكتو عيشا ونوري ألا تعالك وإن من أمبة إلا خلا فيها نذير باو تعال أمة فاتين وأذي يشكاك فننكم يأتي ما أتاهم من نذير من قبل وإن كان توقف كهذا أنت وإن عيون بلاجي وكذلك تاموت آية ألا تعالك سوى يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من نذير ولا بشير من بشير ولا نذير يا قرآن الكتاب من ثم يا ذم ألوك تنينكي واتمن على فترة من الرسل شكرا سمد قريب ير بايكو أن نبقو قدام عندك يكو بعد كيف كريب دي ينزليسا زمن مجددين مجددين حريه مجددين شكرا لهيجو كتب رسول مجدد يزوى يبقى شكرا لهيجو كوان كوان كان كيف كفو الدولة الثانية شكرا لهيجو تشاهد يوم لهيجو رشاهد أما رسول سبع كان شكرا لهيجو بهر يوم كان أشعر أكت أن شكرا لهيجو كراتون مجددين نوى حسين تعيشين بيانين نوى ليدوشي وانا سيما على ما يتعيما سكرن في الاسابة الفقش ثم اكوا هاي داري شكرا قريب يربابو عن نبي بابو ميساب انت إليني هذا دول يدوشي دهكا بابو شكا قريشا بسغني وعزيبا هو ينسو بسغني با كاكا نسو بسغني با كاكا نسو بسغني, كا بسغني اما انتبا ما يوعزي شفت أكل صورا الدين النبي إبراهيم عليه السلام كما أكل أبو واحد يوادا وأن دسكي من الله يتبت دسكي القرآن ناجم خصر لنا مصمم لي أكل لسنا أكل دروان زمان أكل كاري جيان على السلام وأن دسكي مجانا أبو واحد مشركين سكي أكل وأن دسكي نورا إيه كده رئيلة سجية جية إن متيمت أبعد راقومي تريد مسلم كان يدوزون أبو بعد يهو أن الأدون سنة وإن تكادا لكبربوشن أن نبدأ سأجين المسلم كي يكبر كبير كاقا دود اللواتن لأكي جيفا جمرات حين عرفة فأي كان يستخدم من الدوك أن ترد السنة أما دي إن شكتز أبو هذا أكتر أكبر سيارة التي ما أتهم من نذير من قبل باولي ميقر تحييد يضو مسلم كتا تعلهم يهتدون جميع الشريع وأن يعنون الكنان بضم مراد سوكد القرآن شنية شريع بمثال هدى للناس وبينات من الهدى والقرآن وهكا باللغة تندع كثيرا تأل القرآن ومتعنبات الشريع تجاني بسيا الله الذي خلق السماوات والأرض الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على الأرض ما لكم من دونه ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون الله الذي خلق السماوات والأرض الله شيني أبيجين دي أهل السكتة مي كمي أهل السكتة حتى أكشن القرآن باقي مثل جنب باقي الأراضي أما كما ألا تعالى كما تبقى ما باقي رابط ليأتي ومن الأرض مثلهن ألا أهل السكتة مي
ya halitti irin su a cikin kasa mana yadda kamar su guda bakwai haka kuma akwai guda bakwai law anna samawati sab'a wal ardina sab'a cikin qur'an cikin hadisi annabi ya tabbatar da kasa ita ma guda bakwai kamar inda Allah ka cikin qur'ani sai yake yi maka ifrad saboda wanda muke akan ta guda ɗaya ita muka sani Allah shi halitta samai shi halitta kasa وما بينهما لا أدري كيف كانوا في ستة أيام سوقا في شدة ثم استوى على العرش سنة الله لو كتر أكن على العرش لو لو كتر أبيدي أكن على العرش حادثين أبو نيد يقع رودة بايا بايا هلسة سميدة كتا وعين أي كتا في اللوكة أبري إمه الله رأسين سليش وما حدوى غمي جسيبا amma nan da cikin qur'ani bai faɗi ka san ba sai wannan tambaya kokarin suke su rushe abin da Allah ya gina zaka bari shi ma tambayar da baka da amsa ita dai wannan yana da amsa ina yake bayan halitta kamar da kasa sama Allah ina yake kafin nan a bari mu zo mu tambaye shi ka san bila bari da shi ba zaka in ka tuka surutu haka tambaye shi shi ya bada amsa zamu ji daɗi in kuma ka manta ka ci gaba da daɗin gidan ubangiji kenan an wuce wurin ba ruwan mu wannan kalmar kuma ta wa'ala al-arsh wai ne muka sha bayani ta zuwa wurare guda bakwai a cikin qur'ani don ta tabbatar mana inda ubangiji ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam bai shakku wajen hadda nuni aina allah sama annabi bai shakku yin wannan sannan qur'ani bai shakku fadin Allah na sama a amintum man fi samai an yakhsifa bikum al-ardh fa idha hiya tamur am amintum man fi samai an yursil alaykum hasiban fa sata'lamuna kayfa nadhir sannan Allah ya ta fadin cewa sama da duniya kuma sama da mala'iku ya yakhafuna rabbahum min fawqihim sannan ya tabbatar da tattakawa ake yin za a je gurin sa ta'ruju al-mala'ikatu war-ruhu ilayhi tattakawa yana ina kenan yana sa sannan qur'ani ya ce tanzilul kitabi inna anzalnahu kenan da ina ya taho to a takaice kamar yadda ibnu al-qayyim ya ce akwai hujjoji iri dari ba aya dari ba hujja nau'i nau'i dari masu nuna inda Allah yake zaka duk wanda yake Allah ba a san inda yake ba koko babu inda koko yana ko ina to ya jahilci yaren alqur'ani kuma ya jahilci akida sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ya jahilci manzon Allah da maganganun shi sai al-hafiz az-zahabi rahimahullah sai ya tsara wa'annan bayanai yayi lissafi kutub al-ulum lil-ali al-azim ina ga an buga shi da suna al-ulum lil-ali al-ghaffar al-ulum lil-ali al-ghaffar ba mu raka shi a martabatar sahaba wanda bayan hujjojin qur'ani ya kawo hujjojin hadisai sannan ya kawo malaman da suka tabbatar da Allah yana sama malami 360 daga zamanin sahabbai zuwa zamanin sa to mu yanzu da za mu dauko daga zamanin sa mu kawo mu yanzu 360 ko 336 ma za mu bayar sau kusan ba wani malami wanda aka san shi a addini aka yarda da shi a addini fa sai ya faɗi haka na dai kasar sakkwato kowa ta yake kadirawa muke ko to abdulkadir al-jilani rahimahullah ya yi littafi inda ya tabbatar da wannan matsala kuma ya kawo hujjojin qur'ani ya suna littafin sa al-ghunya li talibi tariq al-haq akwai shi harka to sakkwato yanzu mujaddidi usman dan gode duk kasan nan da hasken karatu sa ne muke addini shi ma ya tabbatar da wannan a da dama daga cikin littafin ba haka wannan yake aqidar musulmi wanda yake a ba ta inda yake ba koko yana ko ina to jahiltar aqidar musulunci ne don haka yana bukata a karanta da shi malakum min dunihi min wali Allah ke ba ku da wani majalinci mai taimakon ku in ba Allah ba wala shafi'in ba ku da wani maceci in ba Allah ba jiya mun yi wannan magana cewa qul lillahi shafa'ati jami'a ceto gaba ɗaya na Allah ne zaka ba wanda isa yake to gaban Allah
sai in Allah yake miki kuma ba wanda yake ce shi wanda yaga dama sai dai wanda Allah yaga damar a ce dan haka ceto da Allah ne ko duk mai neman shi ne ma ga Allah kada wanda ya kwana da mafarkin wai yana da wani wanda zai ce ya ceke shi babu wai cetonka Allah kadai ke cetonka in yaso sai ya ba da ceton ga wanda yaga dama zai ya dauka kashi garajin ta shi afala tatazakkarun shin ba ku asuwa gani cewa Allah yayi sama yayi kasa ya daukaka kan arshi kan al'arshi sannan shi ke tsara al'amura ba ku da mataimaki ba ku da mataimaki in ba shi ba shi wannan duk bai isa wa jigare ku ba yudabbiru al'amra min as-samaa يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره ألف سنة مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون يدبر الأمر من السماء إلى الأرض الله كيف يشري الأمر لك سما زوا كسا ذاك دو أبن كو جينا قدانا نو سما أنك شيئا الله يسوكو دا أمر لنسا دو دي زرنا ثم يعرج إليه سنن الأمر زي تاشي يقوم زوا الله معنا رهوتون أبن دي قدانا النبي صلى الله عليه وسلم يأتي Allah yana da mala'iku masu yawo safi da yamma suna mika rahotannin abin da muke yi don haka idan sun zo da safe za su karar muna sallah in sun zo da yamma za su karar muna sallah kullum farko rahoton su sallah ƙarshen rahoton su sallah to shi yasa mu'mini kullum abin da ake so ka tsare sallah cikin lokaci don ya zama rahotonka makarinsa na gaba da na bayan sallah wa'annan mala'iku su ne ke tafiya suna tattakawa fi yaumin a cikin wani wuni kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun shi wuni hidayarsa shi ne tafiyar shekara dubu ko kuma tsawon shekara dubu na iri yadda kuke kirga akwai wani bayani mai tsurfi na kimiyya a nan wanda ba irin wannan majalisi ya kamata mu kai don kai ya sanya mana lokaci wanda sanin sai na ƙara maka imani da cewa babu shakka Qur'anin nan min ladun hakimin alim ba aikin manzo Allah bane Allah ya saka shi amma abin da ya dame mu faɗa nan shine ta mu duba tafiyar mala'ika tafiyar da zaka yi ta shekara dubu mala'ika ya tsaya jira yana yi ba mala'ika ba aljani fa yaje daga ƙasar Sham yaje Yaman ya dauko gadon sarauni da kisa kafta jira ya kawo aljani ke so ina da tafiyar mala'iki to tafiyar mala'ikan tafiya ce kamar tafiya haske don haka tafiyan shekara dubu to ya nuna alfu sanatin dawiya shekara dubu na haske wato tafiyar da in aka haska haske ya ci gaba da gudu sai ya shekara dubu kafin ya yi ka zo ne abu sai ka tsaye ka shiga hankali ka kawai to mala'iku suna takawa zuwa wurin Allah domin su isar da rahotanni zalika alimul ghaibi wa shahada wancan shine Allah masanin boye wa shahada kuma masanin bayyane zai mai magana cewa wani zai ce to don me an yi magana wanda ya san boye ba sai an ce ya san bayyane sai mu ce a'a ai ba wai bayyanin mutum guda ba bayyanin duk abin da duniya take ciki kai kuma iyakar sanin ka abin da idanunka suka kai gare shi ko abin da kunnuwanka sun ka jiyo maka
to idanunka zuwa ina suke gani? Akwai wanda ke gani daga nan zuwa Gusau? Yaji kilomita 200 kacal, kana gane abin da ke gudana? Ko zarqa'ul yamama wadda suke tafi kowa gani, ba ta ganin gadan zuwa Gusau. Sun ce wai matakan gani ahman a'sha wa a'ma thumma dhu basar wa zarqa'ul yamama. سبحان من خلق الحظوظ فلا اعتراض ولا ملع. اتذر قول يماما قلنك اتنا قوة خاتي ثورا ما سئدان ما سئدان سلسل يدن بني ميدن دنيا في مكاهو وي انت ايسك وشي سما تيتش على ليس الحمام ليا ونصفه مئيا الى حمامتيا فيصبح الجميع ميا. Ita kai sun sai ce na maza aban su a hadarin da rabin su za wanda da aggare ne sun zama 100 kenan suka ce gaba ɗaya suka fada wani karko ko da ka je sai ka kirga su guda 66 ne kage in ba ne sai kun gani ba ke kirga su 66 a sama sai mai mudu da hangen nesa ko to duk da madugun mu na hangen nesa dani da ni muke gani murya nawa muke ji. Iyan wurin nan muka ce kowa yayi magana. Yanzu misali muke kowa ya wuce Allah abin da yake so. Mu dai shi masallacin nan kowa ya faɗa. Kai bari mutun nan zaka ji. To ku diba wurin tawafi mutun nan wacce yanzu. Wurin sa'ayi mutun nan wacce. Shin gidaje mata nan al-Qur'ani suna addu'a. Masallaci yanzu nawa a cikin sujuda suna subhana rabbiyal a'la ko suna Allahumma ighfirli. Mutum da cikin mutuwa yanzu haka sun daga hannuwa su duk gaba ɗaya subhanallazi wasi'a sam'ahu sam'uhu al-aswati arki ya tabbatar ma Allah da jinsa ya gama duk muryoyin duniya don haka yake bayyana yana jin na bayyane ba wai don bambancin na boye da bai bambancin shine ma na bayyane ya fi hikima ga Allah. Yanzu in kace ni duk mutumin da baya nan kusa da ni ban gane shi ai baka yi hikima ba inda ake ko bai kusa da kai kana gane shi to sannan kai hikima shi kuma ubangiji babbar hikimar ita ce banda abin da ya sani na boye bayyanin duk yawan ta ba ta rikita shi shi sai ke alimul ghaibi wal shahada ya san sarari sararin duka baɗin ta da yawan ta to kaga duk abin da muka faɗi mutane muka faɗa kifaye nawa ce cikin ruwa yanzu suna koke. Akwai wani kifi yanzu a cikin ruwa hanjinsa sun kulle ciwon ciki yake yi Allah ya san da shi kuma idan Allah ya nufe shi da ƙarin rayuwa Allah zai kawo shi magani ya haɗe shi kuma ya warkar da shi ko kuma ya yi magani da shi ga wani kifi ya haɗe shi don haka ya alamu ko kuma ya sama sautin dabiban namlati sauda الليلة الظلماء على الصخرة الصماء كوني كرنتين أبو يموت على الله شيء سيأتي وما تسقط من ورقة إلا يعلمها باب جاي قدادة كفاد وفاشي الله يا صند شيء يا صند متي وسكا تنفاد وسا يا صند شيء باب أمر نجي إسكا كان أدو يفادو دك حقوقون دنيا العزيز الرحيم الله بوايين سنما يجن كي لاك بواي فتاكي كما جن كي يسياك الذي أحسن كل شيء ألا نندي كيو تتحليك كركو ونعم دو تحليك أن كانوا كيتا كتي باحك تدات وتأتي تجارة كي ما نجزان انتاك يا كي يسوس زمان kaga dan adam halitta saba tai maka ba shirkun nuwa fada mun yanda ka ga yarinki a sama zaka guda sai ce kai ne ko ga goshi za ka ga idanun kan za musu wuri ina suka dace su dawo nan ga kuma su shi kuma hanci kasa kai da shi ko sama mutum yana da hannaye biyu da kafafu biyu da kunnuwa biyu kafar hanci biyu kafar idanu biyu sai yadda in ka sanzarto ka raba daidai abinda annan haka tinsa annan wannan dama wannan haku gaya min in wannan salon na halitta da yi ba
ya kake so ai a juya haka duba duwararin da gashi yake fito ma dan adam ke baka son gashi wurin wani wuri ya dace a ganin ka gashi yake kafa to kowace halitta Allah ya kauta kuma ya yi mata tsarin da baka iya gyara shi ne ahsana kullu shay'in khalaqa ya kauta ta kowane abu da halitta ke yake wa bada khalqal insani min tin ya fara halittar dan adam daga laka min tin kasa da ruwa in aka kwaba su za su bada laka kaga shi yasa wani wuri Allah yake min ma'in suratul mursalat wani wuri yake min turabin suratul kahf ana yake min tinin ake yake yake min salsalin sannan kuma yake min hama'in maslunin duka guda biyar dinnan mara'il ne matakai ne na halittar dan adam kasa aka diba aka hada ta da ruwa aka kwaba ta aka shanya ta ta bushe yadda zaka iya zaka yi kwankwasawa saboda ya bushe shine min salsalin sannan sai aka bar ta rube min hama'in masnun ta rube ko da ke rubewar tana danya sai fara haduwa sannan ta zama busasshiya ako ba ka ba thumma nafakha fihi min ruhi sannan sai Allah ya kura rayu kaga ashe mataki shida aka halitta ka don haka juya bi za ai Newton guy ko upside down idan ka mutu kaga gini idan kai gini hawa shida idan aka zo rosawa hawa na ɗaya za a fara rosa ko na shida sannan wani sannan wani sannan wani kaga upside down ke to haka kai ma wurin halittarka ruhi shine karshen abin da aka sa maka shi za a fara zarewa sai ka saki da ka tandare kuma inda Adam yake lokacin yana laka ba butare ba daga nan in aka kyale ka kuma sai ka fara rubewa ko ba haka ba sannan sai jiki ya narke ya koma cikin kasa kaga ashe matakan da aka bi na halittarka su ne ake jiwa a dawo a koma fitar da kai sannan kuma da gare su ne Allah ya saki tayar da kai yadda ya laka Allah ce bada wada a khalqal insani min tin Allah ya fara halitta dan adam daga turbaya daga kasa thumma ja'ala naslahu min sulala sannan sai Allah ya sanya zuri'an sa daga dangi ma'ana wani ya haifi wani Adam da Hawwa'u suka haifi ƴaƴa biyu ƴaƴan nan biyu namiji da mace suka haɗu suka haifi wasu haka aka yi jikoki jikoki suka haɗu da su suka kunne a haka shine sulalatin amma kuma min ma'in mahe daga ruwa wulaƙantacce in yanzu limai ya fito masallaci an ka ce ga kununan gari gaska in ya san abin da ya daga dare kunya zai ji saboda me saboda ma'un mahe wulaƙantacce ruwa ne liman da gare shi aka halitta ka ba kuma da gare shi ba ne kuma wani ikon Allah ikon da aka halitta ka da shi ƙarami ne wanda idon ɗan adam bai gani ba drop guda iko guda na maniyin da namiji yake fitowa da shi a lokacin saduwa wannan igon in aka ciro shi aka ɗora shi ga kan allura za ka raba shi miliyan hudu sannan ƙwara guda ɗin nan shi ne wanda zai wuce cikin mahaifa idan ɗa guda ne ko kuma biyu idan tagwaye ne ko uku idan ƴan uku ne saboda haka duk ƴan Najeriya gaba ɗaya in an tara ruwan da aka halitta mu da su ba su cika ƙaramin kofin shayi duk ƴan Najeriya amma kuma kowace ƙwaya ta wannan ruwan tana ɗauke da dukkan sinadaran halittarka kamar da tana ɗauke da sinadaran ƙasa irin su sodium carbon duk abubuwan da dai ƙasa take da su guda goma wannan igon yana da su sannan a cikinsa akwai launin fatarka a cikinsa akwai kalar idanunka a cikinsa akwai tsawonka a cikinsa akwai ƙibar kadara maka a cikinsa akwai ɗabi'unka
atikinsa akwai yanayin rayuwarka mana me kushi kake to zaka gado cikin wannan digon akwai wani cikin kakannin ka da zaka gado kushi gare shi mutum kake mai yawan kyauta akwai inda cikin digon nan akwai shi mutum kake mai yawan fara'a ko abusan kabilari da kake kullum ka jinka fuska kamar an yi maka bishara da wuta ko kamar an ce uwa ka ta mutu to duk cikin digon nan duk abinda annaka fa'i na halittar ka akwai cikin wannan digon wanda dan adam in ya dora shan kafa allura to zai kasa shi miliyan hudu sannan ya dauko naka saboda Allah in banda gwaninta ta ubangiji ya za a yi a halitta daga wannan ruwa to shi yasa Allah ta'ala ya maida mu ga asalin min ma'in mahin yake thumma sawwahu sannan sai daidaita shi mana lokacin da Allah ya yi Adam da laka sai ya fidda masa kafafu biyu ya yi masa hannaye biyu ya dan fito da kai daga sama ya fito da kunnuwa ya tsaga baki ya fitar da kafar hanci ya hidda idanu ya fidda yaggira kun gane ko ya fitar da wuraren da za gashi zai fito sannan a hannu ya fitar da yatsu biyar nan kafa ya yi mata mashimfiɗi wanda za a riƙa tatawa a yi tafiya sannan ya yi mata yatsu biyar yatsu kuma ya musu gaɓoɓi don sauƙin a yi ne al'ajiya fi yadda ake sannan ya fitar da ɗan gwiwa sannan ya yi masa kwiɓi wurin da nan ne majuya za ka juya nan ka juya nan in kana bacci kai haka saboda ka samu hutawa to shine sawwahu wa nafakha fihi min ruhi sannan sai Allah ya hura masa rayuwa kace ruhi anan kaman kace baitullah dan kira so shi suna da rikici anan in aka zo ga ruhin da aka jifa ma annabi Isa to shi ai ruhin Allah ne zaka da bangare ne na Allah ya shiga cikin sa to shi kuma Adam bangaren wane ya shiga cikin sa shi ma min ruhi ne shi da haka Allah ya busa masa daga cikin ruhin da na sani sai ya jefa masa rayuwa sai ya fara motsi sai ce wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun wannan su ne abubuwa guda uku da dan adam da zuwan sa duniya yake bukata sai Allah ya sanya muku as-sam'a ji shine na farko wal absara da gannai wal af'idata da zukata sai qalilan ma tashkurun godiyar ku ba ta da yawa waɗannan abubuwan guda uku in ba don su ba za ku iya rayuwa don haka da zuwan ka duniya abu na farko da Allah zai baka shine ji shi yasa kunnuwa hururu Allah ya yi wasu security ba su da kaga idanu ai suna da makarai ko zaka in kai bacci zaka rufe shi ma kunnuwa in kai bacci zaka rufe su ne shi yasa idan mutum ya yi bacci da dai ake iya tada shi za a yi ta kara abubuwa haka da fuskar shi amma da ka gani haka ka dan buji wani abu muryarsa za ka yi ciki don haka duk cikin hawa kusa da nake ce ma hawa gabbai waɗanda muke amfani da su mu ɗauki karatu ko mu samu bayanai a da malamai sun ce guda biyar ne suka ce ji da gani da ɗanɗano da taɓawa da shakawa nawa kenan biyar ko to yanzu idan na zo maka da yadi guda biyu nake wane su kauri a cikin su haka za ka yi ko ba haka ba sai ka sa tsakanin yatsun ka guda biyu sai ka murza sannan ka ɗauki wannan shi ma ka murza sai ka ce wannan ya fi wannan kauri ita wannan hasali sunanta da ni za ka gane wani ya yi wannan kauri wani kaga wannan ba tabawa ba ne ka ji garje ko ka ji laushi suna ce mata hasatul baini sannan yanzu in ka zo da jarka biyu wannan da zuma wannan da ruwa kuma jarkar baka ce ba a gani abin da cikin ta sai ina so in gane wacce ce ta ruwa wacce ce ta zuma sai na dauki wannan na kira na aje na dauki wannan na kira na aje zan gane ta zuma ko ban gane ba saboda ni to da me na gano nauyi shi ma hassa ce
ba ta dibe ne wannan kada ke muna da hawas da yawa wadanda ba mu san da su kuma suna nan muna amfani da to malamai suka ce ummul hawas hiya sam'u duk wata hassa ta jikinka wanda za ta baka bayani bayan kulle ka kulle shi a gaba saboda haka da an haifo ka duniya zaka fara jin muryoyin duniya shi yasa mutum zai fara kuka saboda ya ji wata duniya wadda ba ita sani ba zaka matukar an haife shi lafiyayye dole ya kuka saboda jin abubuwan da duniya take to don haka zaka ga Ubangiji madaukakin sarki duk inda ya zo da ji da gani cikin Qur'ani ji yake fara kawo kuma sai ya masa mufradi gani kuma sai ya masa gani kul man yarzuqukum min as-sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absara kaga da wannan aka fara wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'an Allah ke fito da ku daga cikin cikunan iyayenku lokacin da kike da kuma kusan komai ba yanzu yaron da aka haifa yau ya san za a saki rankar da Buhari gobe bai san komai ba shi ina kai sai Allah ke fa ja'ala lakum as-sam'a shi Allah farko shi yasa a da da yara ba su da wayo sosai sai yaro ya kwamfuta sai ya buɗe idonsa yanzu in dai an fito da shi daga labar mu za a ga ya kura ma ido haka kamar zai ce shi ne to amma lokacin da aka haife shi kunnuwa ya suka fara amfani sai ce wal absar wal afidata Allah ya baku ji ya baku gani ya baku zukati wa huwa alladhi ansha'a lakum as-sam'a wal absar wal afidata la'allakum tashkurun wa la takfu ma laysa laka bi ilmin inna as-sam'a tunasiki wal basara kamar yana responsibility gurani inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anu mas'ula wuri guda ne duniya Allah ya gabatar da gani akan shi duk cikin Qur'ani wa zai kawo mana wannan aya inda Allah ya gabatar da gani akan ji bari in ba ku lice tana nan gaba da aya uku ko hudu nan ce suratul sajda walau tara idh wuqifu ala rabbihim walau tara idh almujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun sai an zo lahira sannan gani ne rinjaye shi saboda ni wa suka gani Allah suka gani Allah da kansa zai zo wa ja'a rabbuk za ka kafin maganan ji maganan gani a gaba sun ga Ubangiji iyakar gani na gaskiya don haka za su ruɗe ya rabbana absarna Ubangiji mun ka gani yanzu wa sami'na kuma yanzu ne duk kunnan su buɗe mun jiya to da mun ba ai da mun kin ji ku kai kuma da mun kin gani ku kai da ka farji'na na amal salih Allah ka mai da mu duniya za mu yi abin kirki Allah a wata ayar ce walau ruddu la'adu liman wa ko an dawo da su a gidan jiya za su sake abin da su don haka Ubangiji mai ɗauki sarki ya gabatar da ji akan gani saboda hikimarsa وجعل لكم السمع والابصار يا باكو دي يا باكو غني والافئده يا باكو دوكا دون هكا دجي دا غني اكي كراتو سي زوكي هكا تصرفا كاجا يزو مثالي مي سونن ونن حنو دا تورانشي دا لارانشي دا يربانشي دا هيلانشي دا بوزانشي دا انيامورانشي دا تشاينانشي دا جابانانشي da indi kowane yare yana da sunan wannan sai da muka samu su Allah ta'ala ce wa allama adam al-asma'a kullaha Allah shi ya sanar da adam dukkan sunaye a ba da dukkan yaruka da zai yi ba da dukkan yaruka ba amma an faɗa mun ji mun ɗauko yanzu ne da nace da na tambaye ka bai sunan wannan mai kace hannu ga waka jiya ga baba da mama suma gawa suka jiya ga baba da mama suma gawa suka jiya ga baba da mama karshe za a kuma ga annabi adam
amma wani abu da zuciyar mai take sarrafawa zaka daga nan ne wasu yaruka suka haifi wasu kuma in ta magana ta haifi wata wani wuri yayi kama da wani sai ka idan asulin yari yaruka ya zama daya zaka tarar da akwai wanda ke shiga cikin juna akwai wanda ke cikin tawafu wani yari yayi daidai da wani balarabe yace al-maut ba hauke yace me mutuwa kana nufin ba hauke bai san mutuwa ba sai da gamar balarabe ba a mutuwa kada gamar balarabe kaga tawafu ne wannan to akwai aro duk abin da ga yare ba ku da shi sai ku aro na wanda ya zo da shi zaka zaka duk kirkire-kirkiren tura lasifika mota machine engine computer handset kun gane gilas duk da turawa ne shi ko abinda balarabe ya zo mana da shi sallah zakka hajji zikiri addu'a ka gane aro ne muke yi to idan yaruka suka yi kusa da kusa sai ka ga asulin guda ne amma an canza na zauna da ƴan ƙasar Tanzania kuma na yi koyon yarensu har na yi lissafi na ɗaya da kitabu tafili lissafi na biyu abin da ya bani mamaki wasu kalmomi kamar hausa ce amma jiya ta kawai aka yi nama sunansa nyama kaga duk magana guda ce to in ka bincika dubban to languages da hausa da swahili duk wuri guda suka samu asali to ubangiji madaukakin sarki ya sanar da adam sunaye amma ba da dukkan yaruka ba da wasu yarukan su kuma wasu yarukan sai al'afida suka yi amfani su suka jujjuya zaka idan abu ya zo yana sabo sai mu duba abin da ya dace mu kwatanta mu rushe suna lokacin da keke ta zo a Najeriya abin da aka bar suna laulawa saboda nan walwal da take yi da nan laulawa daga baya ban san da aka koma keke ba har aka samu na keke wanda da rage aka tun ta zo Najeriya mun gano ta India mun ga ta cika kasa su duk da kekunan su dunna fes da ku sau nan farin kolo tayoyi ake kara miki guda biyu sai ai masa rumfa daga baya ga mai tuki nan mata da miji su kuma za su je kasuwa sai su tare yadda za ka tare ɗan keke na fes sai a tare mai keke sai ka sai su an yi ado an sa sirbi ba sani ba ko ina da sauran hotuna amma na ɗaɗɗau ko hotunan su wancan lokaci abin gwanin ban sha'awa mata da miji tare suke yawo a India in za su je kasuwa in za su je biki in za su je asibiti to za su hau su biyu kan keke shi kuma yana tsena ta fama wani yana wana waye idan ka fito daga airport kafin ka shiga cikin gari to in a taxi kake to ina tabbata maka sai ka tafi da keke dubu sai ka gama da keke dubu sannan ka gama da wata taxi guda sannan akwai wuraren da su kuma wannan da muke cewa na taxi ita kuma tawa ita taxi din su babba to a takaice duk abu in ya fito al'afida zukata ke aiki sai su juya wanda an ka sani sai a samar da wanda ba a sani amma nan kun ga Larabawa sun yi mu kokari yanzu lokacin da agogo ya fito sai suka bai suna as-sa'a suna lokaci suna awa a lokacin da wannan hansa ya fito abin da suke kira shi jawwal dan yawo saboda ni saboda da an san wannan waya kangaraho a jisra kiran ta hati saboda ni saboda ana huta ana sirri irin yadda hati kun aljanu ke yi da safi za a waya gari kawai ko shi ta suka ta kun ji hati DJ mun ji wallahi ashe an yi tsaye arfa jiya aljiri ya zo ba mutane suka kula ba shine hati hati fuddin gaskiya ne an yi shi da sosai da sai aka ba wancan waya tarho suna hati da wannan tafsira kira ta jawwal waya yawo ka fi kai kokari amma har yanzu in ma kace waya waya turanci ne in kace hanka turanci ne in kace jiya san turanci ne sai ka kada kace wayar ka fi da gidanka wayar salula salula ma turanci ne to su Laraba inda suka fi suna da majami'ul lugha yanzu kaga a san Masar akwai majami'ul lugha wanda idan abubuwa suka taru sai a zauna a tattauna sai a ba su sunaye
computer lokacin da ta fito har sun fara kiran ta computer majmu'ul lugha yake a daina wannan ba yaren mu bane a kira ta hasub sarkin lissafi saboda saurin gudanar da abubuwa da kuma to haka da internet har sun fara kiran internet aka ce a daina a kira shi shabaka الشبكة الأنكبوتية World Web Site www كتش لوكة جيسكا كما هدري ياسكا وجعل لكم السماء الله يسن يا مكجي والأبصار دقني ولا في دسر زكتا قليلا ما تشكرون كأني كتش يقودي مع الله شو عندي لوكة جيسكا كما هدري ياسكا ومن أفضل الله رضو كيسر كيسا وأن هدري يزم هدري رحمة كالبركة وأن ذا أتوكم من الهواء ما سيا وما سأمباني الكيسا إذا انكم مكتامروا ومن أدرين أشرين ده هدو أما دي دب جران أشرون ليلة القدر لك سيمو كار زاي دمتي كار شلد أمرا الله يمنع البركة قابل لمكي فرنساوة يمنع البركة قابل لمكي إيكتاوة يمنع رحمة الشيء الأمر مقبعتايا misamu cika da imani mu gama da duniya lafiya Allah ya saukar da aminci da zaman lafiya da kusharar kali ga wannan kasa Allah ya mana jagora ga al'amuran mu baki daya wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk